kai ba daya sai akwai wanda take zuwa wuciya kullun nan gwajin masa kai ka mana aida je ka bari mu wannan gari a'a wancan na san me yasa faruwa ka gane tacca mana yarinyar din tana zuwa wucewa yau din nan kawai komai ya faru kawai a yi ta kawai mai kankan kai tamas ta zo fa ya to ka ci mata kawo kamar ya bai kawo ba Allah dan ko wannan kai ke ciwo kina so mu buga miki sandan nan ne wanda ki ba inda za mu je muna nan to wannan wayan fa yayi fa ba laifi ita ma kana ga wata soft touch dan techno ne fa akwai selfie tamfurin ne dan ba da mu za mu kare gidan ga boro ma dan The intelligent. suna ina wayannan ne